Ikare Kubau. Sadaka. Ikare Kubau. Sadaka. Kubau fa. Shehu. Kubau fa. Shehu. Kaduna State. Samanan. Kaduna State. Samanan. Kaduna State. Samanan. To. Allah kara mana lafiya. Mataimakin gwamnan jihar Kaduna a karɓar na Basiru Bala ɗan takararmu na Senate na Kaduna ta Kudu, mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kubau Alhaji Sabo Maimai, manya-manyan ma'aikatan gwamnati da muka zo da su, managing director na Kaduna Electric da sauran ma'aikatansa da makarabansa. Al'umman Kubau, assalamu alaikum. To, abin da ya kawo mu nan shine aikin lantarki da aka yi garin Fambeguwa, wanda Kaduna Electric suka yi da goyon bayan gwamnatin jihar Kaduna muƙaddamar da shi. Tun shekaran da ya wuce cikin watan Oktoba aka gama wannan aiki. Domin Fambeguwa an daɗe babu lantarki, muka ce wannan ba daidai ba ne, muka tambaya menene matsalar, muka zauna muka haɗa kai da kamfanin Kaduna Electric. Yanzu kuna samun wuta, Allah ya sa wannan wuta da aka kawo muku ya ɗore. Kamar yadda managing director ya yi bayani, a yanzu a jihar Kaduna tun da shugaban ƙasa ya ɗauki ragaman mulki muna samun lantarki fiye da da, ko ba haka ba? Yanzu aka kunna wuta har mantawa ake, sai a ɗauka nepa ta mutu. Yara in suka tashi sun san nepa don ɗauke wuta, yanzu ko ba san nepa ba don nepa ta mutu, ba a ɗauke wuta kamar da. To amma kamar yadda MD ya magana, ya kamata in ka samu wuta ka san cewa kuɗi yake amfani da shi a yi ta. Kai ma ya ka kawo maka bil ka biya. Muna roƙo ga al'umma